Da yake bani takaici wani lokaci shine zaka ga mace kyakkyawa, ga ilimi, ga addini, gashi ta fahimci abin da ya kamata. Amma wallahi sai ka ga wani yaro ƙanƙani ya zo yana jujjuya ta, yana mata abin da ya ga dama. Yana ma fushi da ita kawai yanzu sai ta shiga ɗaki ta kwanta ta yi ta kuka. But that is nonsense as far as I'm concerned. Wallahi mace ku dinga kama kanku, mata ku dinga kama kanku wallahi. Idan namiji kun ga ya nuna muku irin wannan halin, wallahi ku yi banza da shi. Ku yi banza da shi. Idan har he is very stupid enough to walk away from you, why don't you be wise enough to let him go? In dai har shi zai nuna cewa shi daƙiƙi ne da ga yanayin qualities ɗinki da aka lissafa, ko da a musulunce ne an lissafa qualities ɗinki mai kyau a musulunce, kuma duk kin ɗauka, wai har ya zo ya watsar da ke. Ko? Ki ma sai ki zamanto wise enough to do what? To let him go. Ya tafi abin shi. Shi ɗin me? Shi ne autan maza? Shi ne? Wallahi ina gaya muku ba wasa nake ba. Mata ku canja launin tunaninku. Mace in kika kama darajanki, wallahi kika kama mutuncinki kika rike, namiji ba zai wasa da hankalinki ba. Wallahi ba zai ba. Ko ya ce zai yi, zaki ga kin zauna mishi da kwarjini a fuska. Saboda me? Ya san wace ce ki. Ke ba abin duniya ne, amma kaga mace ne ta zo, ita abin duniya ne take so kawai. Kun zo kun yi magana, za ta tafi, ka bani abu kaza mana. Kuna waya, me liƙa min abu kaza. Na ko za ta zauna lafiya. Ba dole ya rena ki ba, ya rena miki mutunci ba. Kawai wallahi kake wasa da mutuncinki.